Na yi tunanin cewa kasancewa ta musulmi zai ba ni garkuwa da kariya wurin cewa wani musulmi dan uwana ba zai ci mutunci ba. Musulmi, ina ka baro tauhidinka, ina ka baro imaninka. Na san dai umma ba za ta cutar da kai ba, kuma komai da dadewa gaskiya za ta Ku tabbatar cewa duniya tana da zafi haka ba sai bayan rasuwan ɗana. Zan roƙi Allah ya zaɓa mu abin da ya zama alkhairi. When poverty strikes like a thunderbolt. Dukiyar Alhaji ashe ba nashi bane. dukiyar ta ce. Starvation, tension, confusion, and commotion hits the population of the nation, leaving them with neither intervention nor solution. Kar ka ja min sharri ma wasu su dauka ina da wata alaka ta nesa ko ta kusa da ni ba ubanka. Za ka shiga hurumin uban. Ban ga ta yadda za a yi haɗa su haɗa da sintancin mata. Mu aiki ya fi cancanta kuma ya fi dacewa da a irin wannan rana. Sai dai ka tare a POS da kuma caji. Matakin rayuwa. Kuma menene ai bai kamata ka ringa wulakanta wanda yake kallon ka da daraja ba. Ai yanzu zama zan ki min wa'azi wata. Wai kai me yasa ba a taba kawo maka maganin arziki ka yi amfani da shi ba? In ki faɗa min duk abin da kika gara ga dama. Yarwa Multimedia Enterprises emerges with a banger. Matakin rayuwa. Na rantse da Allah ba zan yi digiri ni in je ina saka caji ina PO mutanen wallahi. Too many graduates and countless undergraduates in numerous illiterates chases too fewer services reserved for the VIPs. Matakin rayuwa. Wai dan Allah malam me yasa kake nuna kiyayyanka kawai in nan bayan? Sai dai har yanzu sun kasa samun cikakkiyar shaida guda ɗaya da za ta asalantar da wannan yaron mu gane asalin wane shi. Kai baka san komai ba sai shirme. Life turns upside down and inside out. Equip yourself with the undisclosed secrets to unlock the stages of life. Matakin rayuwa. Ko yanzu kana ganin akwai wanda zai ce min ga yadda zan yi rayuwata? Badalwa abiya badalwa. Matakin rayuwa. Story and screenplay Yarima Marubuci. Producer Yarwa Usman Ahmad. Director Usman Adam Galadima. Matakin rayuwa. Bincike fa a addini harka ta aure a nan. Matakin rayuwa. Hadin Allah, hadin Allah, hadin Allah, hadin Allah na ce ya fi nawa ne. Hadin Allah, mutum ba zai raba ba. Hadin Allah, hadin Allah, rufin asiri shi ne suturar rayuwa. Hadin Allah, mu so juna mu bar tonan asiri. Hadin Allah, mu bar aikata abin da ya zamba daidai ba. Hadin Allah, don mun san akwai ranar tonan asiri. Hadin Allah, kudurar Allah ce mai kyau ya zamo mummuna. Kudurar Allah ce mummuna ya zamo kyakkyawa. Hadin Allah, hadin Allah ne. Hadin Allah, ko na mutu ko kuma kin mutu dai zan so mutuno asalinmu. Yarda da amana ce take samun rage duk junanmu. Hadin Allah shakuwa haduwa muka yi wansanmu. Baiwa da zama haduwa rayuwa wannan Allah ya bamu. San rabuwar da wuya mun zama hadin Allah. Hadin Allah, a bar tonan asiri wannan hadin Allah. Hadin Allah, hadin Allah ne da lamarin da ya kulla. Hadin Allah, hadin Allah, hadin Allah, hadin Allah, hadin Allah, hadin Allah, ni na ga hadin Allah. Hadin Allah, hadin Allah,
Ya na ga kin taho ranki a ɓace ko wani abu yana damun ki ne? Babu abin da yake damuna. Me yasa ka kira ni? Kin fi kowa sanin dalilin da yasa na kira ki. Na ji labarin mutumiyar ta zo. Shi yasa na zo na ji. Me kawo ta? Ko kuma wannan abin da muke kitsa ne warware? Ba shi bane ba. Kaga malam, ni fa ka ishe ni, ka dame ni. Ka fita a sabga ta mana. Wani yasa ita baka takura mata ba sai ni zaka takurawa. Haba ni na gaji gaskiya. Na san kina son lafiyarta kuma kina son ta a raye. Shi yasa na zo wajenki. Tsaya. Ba mu zo nan wajen ba. To yanzu ya kake so a yi? Yanzu ina so ki shirya tsaf. Za mu fita yawo ni da ki. Yawo kuma? Ta ya za kana saurayin gawata kuma in bi ka mu je yawo? Ai ba girma a nan. Gaskiya ba zan je ba inda zan je. Shikenan. Yanzu a je wannan. Gaya min me ta gaya miki? Aurenta nan da sati 2. Ko kin san na san auren nan ba zai yi ba? Me kake nufi? Ni da zan kashe shi. Akwai lamba ta a ciki. Idan kin duba sai ki kira ni. Bye my dear. My dear kuma? Kan Allah. Wato shi ne aka sa rana baka iya sanar da ni ba. To zan koma gida in gaya musu na janye. A'a, ya haƙuri. Wallahi wani san uzurka ne kawai su kana ne mutane da ke. Ni dai ba ruwana da kai. A'a, dan Allah kai sa hanta da kada. Dai da ke cikin fasa wallahi zan iya mutuwa. To na ji matsoraci. Ka kwantar da hankalinka. Kai ma ka san abin da ba zai yiwu ba kenan. Ai rabuwa ba a sami shi rana. Shi yasa ko da sakon daya ban so ni sarki. To, sarkin bayani, ka fara ko? Ai duk abin da faranta miki rai shi zan yi. Don ki tabbatar ina son ki. Yanzu me kake shirya min idan na shiga gidanka? Tab. Abubuwa daban-daban. Sai babban kuskurenka shine ka shirya mata wani abu don ta shiga gidanka. Na sha gaya ma cewa ba za ka auri yarinyar nan amma ka ji kunnen kashi ne da kai ko? Me yake faruwa haka? Kamare ta? Ban yi kashi. Idan baki wuce kin shiga gida ba zan yi mutukar bata miki rai. Wuce! Ma bari in gaya ma wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe da zan ƙara ganin ka a ƙofar wannan gidan. Idan ba haka ba sai na bala'in ɓata ma rai. Ni kamara? To wallahi barka ji. Idan zuwa wannan kofar gidan ne yanzu na fara kuma ko ga da kashe ni wallahi ba zan rabu da ita ba. Duk nisan gari inda masoyi zan je shi ba za na kiyaye nisa ba. Ta yi na'am da ne tun a karan farko, ta nuna ƙauna za ta yi mini karko, ta yi hidima don na yi mata sauko. Ban yi bacci ba balle ma in farko, tun da na sa kafa. Fidelsin, ina umma take? Ba ta da ta fita. Wata yanzu fa ba lokacin kuka bane ba. Dole sai mun san abin yi. Ta wannan hanyar ne kaɗai za mu san abin da ya kamata mu yi. Duk abin da muke so mu yanzu ba zai yiwu ba. Ban gane abin da kike nufi ba. Dole mu fitowa Hamza ta wata siffa ta yadda zai bar kike aure. Kar ki ƙara bijirewar soyayyarsa. Sannan kada ki ƙara yi hira da Salim a ƙofar gidan nan. Ki kawo shi ƙofar gidanmu. Idan ku gama hiran ku sai ku yi tafiyar ku. Ta yaya za a amince da soyayyarsa?
sannan kuma na bi shi. Gaskiya wannan shawaran ba ta yi ba. Tabbas na sani. Amma wannan ne kawai mafita. Ta da zai bar ki auren nan hankali a kwance. Amma duk lokacin da ya nemi wani abu daga wajen ki sai ki bijiro masa da wani magana ta yadda duk bukatarsa ba zai samu ba. Gaskiya ina tsoro su ne ke fita daga hanyata ga baki daya. To, gashi bai fita ba. Ji me yasa kika ce ki zo kofar gidanmu? Ko ba ki zo ba? Shi yana ki ko? Amma ta yaya kika sani? Ki fa kawata ce. Babu abin da zai faru da ki wanda ni ba zan sani ba. Da haka wannan shine shawarar da na baki. In kika yi aiki da ita insha Allah za mu samu mafita. Ki shiru. Gaskiya wannan malamin ya iya aiki. Wai to shi a ina ma kika same shi? Damin na faɗa miki ba a yi komai ba. Ke je bari idan aiki ya kammala za ki ga biyan bukata. Tabbas ya shiga hannu. Kuma sai yanda nake so nake yi da shi. Kuma zama da shi har abada. Kamar yadda ke kaɗai aka haifa, haka da ki zauna a gidan shi babu batun kishiya. Shi sa wannan saurayin da nake faɗa miki don idan na same shi zan huta don wannan gaba ɗaya baya gamsar da ni ma idan na samu namijin da yake da jini a jika komai zai daidaita. Ina ji babu namijin da zai iya da ni so amma tunda na samu yadda nake so babu maganar aure ke dai kawai mu ƙarasa. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. A'a. Wanda zuwa? Yawwa. A hanya? Alhamdulillah. Zo mana. Ai komawa zan yi. Amma ina batun shirye-shiryen maganan bikin wannan yariya. Na ga kun yi shiru ba ta ce min komai ba. Kun bar da kawai a zaune a cikin duhu. Malam kenan. Hidimomin mu na mata. Mun gama komai ta bangaren mu. Mun gama shirye babu wani abin da ya rage sai dai lokaci nake jira. To? Sai dai kuna kallo na ne kawai a gefe kun mini kuru da ido kuna ta shirye-shiryen ku a gefe. A to malam kai ka sani ai abubuwan namu na mata ne so duk mun gama komai duk abin da ya kamata mu yi ne ta gefen mu. Ba laifi ni ma bara dai in je shaida musu malam liman da sauran abokanai na tun wuri kada lokaci ya zo ya ainihin kure. Gaskiya ya kamata babu daɗi a ce sai lokaci ya zo dab sannan za a gaya musu gaskiya ya kamata ba gara a sanar da su tun yanzu tun da ɗan sauran lokaci kaɗan. To madalla. Na ga cewa tun da aka sa a ranar bikin nan yariyar nan ba ta son zama a gida. Ba haka bane malam. To? Ba ta yi nisa ba ɗazu ta fita ta gidan su Fatima ƙawata. Kasu sun shaƙu sosai kuma ba ta son yi nisa da Fatima kuma gare abin ya zo kuma ya haɗu da tabgar biki. Sun dai kalmar mu na Hausawa ba na son ta dinga ficewa dogon yawo. In ce me amarya tana da tsotsayi. Tsotsayin nan ne nake gudu ta zauna rika ganin ta har mu wannan bikin mu kai ta aikin ta lafiya. Insha Allah in ta zan gaya mata. Insha Allah ba za a ƙarasa. To madalla. To ni zan je in sanar da su malam liman da sauran abokanai na. Ya kamata gaskiya. Ba da lafiya. Ka yi haƙuri na tsare ka hanya ko? Sunana Musa, abokin Hamza. Saurayin Firdausi, matar da kake nema. Gaskiya ina so na faɗa maka dama wata magana. Gaskiya abin da abokina Hamza yake maka baya kyautawa. Amma saboda ya rasa soyayyan Firdausi shi yasa yake maka irin wannan. Yake maka barazana da duk abubuwan da suke kasancewa gare ka. Gaskiya a baya lokacin da ya fara min wa'annan abubuwan
yana damuna, amma na fahimci saboda ya rasa soyayyen Firdausi ne shi yasa yake min wannan abu. Shikenan duk abin da zai maka ka yi haƙuri ka juye karka damu, saboda na san auren ya kusa ko? To gaskiya na gode sosai, kuma ina gayyatan ka zuwa wurin ɗaurin auren mu. Insha Allah zan zo ni kuma. To shikenan, na ji daɗi. Na gode. Me yace miki? Kai yana waje. Ki tashi ki je ki same shi. Ki ji kar ki damu. Ki mana. Bansa sai na ɗauki bansa mace. An ce kin ga wacce ta kashe ɗan talaku? Wallahi ban ga komai ba. Ni da ke fi muka je na gani fa ganin annabin tsohuwa ne ga wannan, amma yanzu ka ce baki gani ba. Bakar mace. Musa ya tafi, Haruna ya tafi, Dantala ya tafi. Sun tafi ina? Na ce maka ya tafi. Sun tafi ina? Wallahi sun mutu. Me kika ce? Mutuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ai daga ni sai kai zamu je tare. Ina maka kallon mai hankali, ashe ma kai din baka da hankali? Kisan gilla ne wanda aka rasa inda aka faro shi, kuma ta ina za a kare shi, wanda kaddaran ta fada kansu, shin laifi gare su ko ba su da laifi, shin tana da dalili kisan ko ba ta da dalili. Bakar mace. Ce ke ce kika gan wancan ta kashe dan tala. Ki kasa da muryanki, ai bai kamata ki magana a waje ba. Zo mu shiga. Samar da labari da tsarawa Salis marubuci. Bakar mace. Ɗaukan nauyin shirin Musbahu dan Malam. Mataimakin mai bada umarni Salis marubuci. Wanda ya bada umarni Abdul Turaki, the logical director. Raliya. Bakar mace. Yalwafin Production ke gabatar muku da ƙayataccen shiri mai nishaɗantarwa, faɗakarwa da ma ilimantarwa. Bakar mace. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube namu mai suna Yalwa Hausa. Wannan shirin zai fara zuwa muku ranar Laraba karfe 9 na dare. Bakar mace. Azumi ta samu ciki, amma ta zubar. What? Ya zuba ko kuwa ta zubar? Wasu yaushe nake faɗa maka ka rabu da wannan matar, amma da yake soyayya ta rufa maka ido. Yanzu ga shi nan. Kana ina? Ke, lafiya? Hello? Hello? Fatima? Na ki da shi. Da an kina ina? Ina gida. Tun da aka sa bikin wannan yarinya, ni har yanzu ban ji kin ce mini kuɗi ba. Mace shi babu wani abin da rage. Kuma gaskiya kamata ka turo. Saboda ni na gaji da zaman gida wallahi. Me yake faruwa haka? Hadin Allah, hadin Allah. Godiya nake uban ƴaƴana. Maryam Reza sunana. Don haka duk wanda na kama zan yaga. Yarinya kenan. Ai na san biyan bukatar ki yafi ki tsaye da gaskiya a wajen kawarki. Dan kai dai ba laifi na bane, don bai san Allah ba, bai san tausayi ba. Aka sun kai abin da aka san ka da shi. Daga kaji aiki, kai kenan tausayi, kai kenan sa soyayya cikin aiki. Da aka fi tunanin za ka fada ukubarsa ka fita, ina mai tausaya halin da za ka shiga. Hadin Allah, hadin
Allah, hadin Allah. Washin matukum, me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar rubanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata. Ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa aiki. Na gode Allah da kika furta wannan kalmar. Idan har maganan da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi. Ni ban ga wani aibo ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada. Ni na samu riba. Ke kuma ki daga hankalinki. Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye. Da na sayar da yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata. Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina so ka zama garkuwa a rayuwata. Kai munafuka ce! Za a iya raba su, amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya, ka yi godiya ga Maliya. A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta. Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku. Ni zan iya raba su. Ka ji ko? Ni zan raba su. Ka je ka ci gaba da shirin aure na da kai. In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani bangare na jikina. Mai ciwo daban, mai shan magani daban. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da ya ce duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji. Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka. Ina yin ciki, ya Allah. Lauje da naɗi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara ranar Litinin da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da